ni ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki da ɗani zan ji muri na ga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciya ta bayin kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na da gake na rufe, yadda gwani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Mu haɗa shi kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san ba dalin shi, cikin ganna zagayen ne mulki jiki ya daɗe. Ki nazari kan abin da na san babu jayayya. Aikin san na sai ga wata yar magana in kika je kike da ki tuna hanta, bana san rigima amma san ki yare mini hauta. To ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ki daɗa ni na san zan ga soyayya. Dan Allah ki kula ni dan na gaza ki hazani, sore ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni zakir baki yo sayani, ki ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni. Tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na, to ai kin san ina so kuma ina so. To babu sabi ba da fara tunda na ga ki nake buri, ki zamto uwar yara a gare ni cikon fari. Na san ki so na hakika ta da alkawari, ba domin hari na saki kula da badan Allah nan Allah. Ni ban gaji ba tunda na ce ban gaji ba, kin sani ki hakuri ki gwada mini so karki min da jayayya. Midgate Mix. Beat up the record.